Yanda na cicciki gindin Safiya mai yi wa Tama amshin waƙa kashi na 1. Wata ranar Asabar da sanyin safiya ne na fara buɗe studio domin ina da aikin da aka bani na gaggawa. Bayan na buɗe studio na shigo cikin studio na zauna na fara aiki sai na kira Safiya mai amshi na ce mata ta zo da gaggawa domin ta ɗora min amshin aikin da aka bani don na fitar na ba masu shi da gaggawa. Ba ɓata mintuna ba ko hega Safiya ta dira cikin studio da zimmata na ta ɗora aiki ta koma domin tana da wani aikin a wata studio ɗin. Da shigo wata kan ba wuya sai kwamfuta ta ɗauke. Bayan kwamfuta ta ɗauke muka zauna muka yi tsuru ni da ita, tana ce min za ta tafi, na ce mata ba za ta tafi har an kirawo mai gyaran kwamfuta ya gyara kwamfutan nan domin aikin da zake yi yanzu hakan ɗin na mutane ne wanda aka bani shi na ɗora cikin gaggawa. Muka zauna ni da ita muka yi zuru mai gyaran kwamfuta bai zo ba, muka koma cikin voice room muka zauna da Safiya muna zaune. Sai na ga idan Safiya ya yi jajawuri ya kaɗa kamar da aka matsa mata attaruhu a cikin idanuwanta. In daga kaina na tambayi Safiya, an ce Safiya me yake faruwa, na ga idan ki ya kaɗa ya jajawur ko baki da lafiya ne? Ta ce min a'a. In ce to ko kina da cutar shawara ne? Ban sani ba. Ta ce min a'a. Daga nan ko ban ƙara daga kaina na kira ta ba ko na mata magana. Ni ma na yi shiru kamar yadda ta yi shiru. Hakan ke da wuya kurin sai na ji Safiya ta ɗora hannunta a jikina tana laluba min jikina. Sai gabana ya faɗi na tsorata. Ina tsorata sai furcin da Safiya ta min ta ce haba sai ka ce baka waye ba? Na ce a'a ba haka bane Safiya, ni ma idona ya kaɗa ya yi jajawur. Amma ko ban nuna wa Safiya hankalina ya wani tashi sosai ba domin gudun kar ta raina ni. Daga nan Safiya ta rungume ni tana shafa min jikina. Jin haka da naga ya faru ni ma ban gaza ba sai na kai hannuwa na kan nonuwanta, na kama nonuwanta na shafa ɗuwaiwayanta, na cire mata zani. Bayan na cire mata zani ne na cire rigarta, na cire mata rigar nono, na cire mata ɗan dress ɗinta, na sunce mata ɗan kwalinta, ban batta da komai a jikinta ba. Yiwuwar hakan da ta ga nayi, ita ma ta cire min rigata da take jikina, ta sunce min bel, ta cire min wandona, ta cire min ɗan gajeren wandona da yake jikina. To a daidai wani lokacin da ya duga baki ɗaya mun shiɗe mun fita a cikin hankalinmu kowa yana shafa kowa, amma bata kai da na fara cin Safiya ba. Domin saboda me ina gudun wani abu, ina tsoron wani abu na kare faru, amma dai lokacin bana cikin hankali na da ta kai da har na kusa aikata haka. Safiya da ta ji ban kai burata cikin gindinta ba, ita ta kama da hannunta za ta kai, sai na janye sai na ce a'a Safiya. Daga nan na janye burata, Safiya ta ƙara kaiwa hannunta cikin burata tana nema ta kama ta zira. To masu sauraron mu sai ku biyo mu a kashi na 2 domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta nambar waya kamar haka 09061963730. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tashar tamu mai suna Abba Ofa Top TV.